Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoyan mu a duk inda suke a fadin duniya da kuma kai Naziru mawakin tsohon sarkin Kano wanda ya kamata in zo in baka amsa akan maganganun da kai a Instagram. Ba na yin irin wannan bidiyon, ban kuma taɓa yi ba, amma yau ina so na yi saboda ka keta mutuncin mu, ko kuma in ce ka keta mutuncin masana'antar mu, wanda dole sai mun fito mun baka amsa a cikin ta. Allah subhanahu wataala yana gani magana da Mama Tambaye ta yi akan cewar a fim da take ba ta ba ta sama da 2000 ko sama da 5000 ba. Wannan magana ba haka take ba. Za a yi wa Mama Tambaye uzuri na cewar rikicin shekarunta za a kalla, za ta iya wannan maganar, amma ita ma ta san cewar mutane da yawa a cikin masana'antar fim sun ba ta sama da wannan kuɗin, a ciki har da ni Abubakar Bashir Shadda, a ciki akwai Alinu, akwai Falale Dore, akwai sauran producer da suke magana a cikin wannan abu. Ba wai da Alinu da kuma Falale Dore da suka fito suke magana, ba wai suna magana bane akan waɗanda suke cinye haƙƙin wasu a cikin masana'antar Kannywood, waɗanda mu Allah na gode maka, mu da muke cikin masana'antar Kannywood babu wani mutum da ya taɓa mana aiki wanda bamu biya shi haƙƙinsa ba. In kuma akwai wani wanda ya taɓa mana aiki wanda bai biya shi haƙƙinsa ba sai ya fito ya faɗa. So maganar da ake, ka fito kana ta wasu soki burutu, kana wasu dai na ba gaira ba dalili, na banza na wofi na iska, kana faɗan maganganu san ranka, to ka gane cewar duk abin da ka faɗa za mu iya mai maka da martani, don babu wanda yake jin tsoron ka a cikin mu, kuma ba ka isa ka fito ka ci mutuncin masana'antar mu rabu da kai ba. Yawwa, so wannan masana'antar mu ba mu da abin da kai ta, kuma kai ma dan cikin masana'antar nan ne, kuma masana'antar nan ita ce maka riga, ita ce maka wando, ita ce maka duk abin da kake takamar shi. So babu wani, baka isa kuma ka fito kamar yadda na gaya ma, kai baka isa kayi kaɗan ka fito ka ce zaka ci zarafin masana'antar mu a cikin social media mu daga maka ba. Wallahi baka isa ba, duk abin da ka faɗa za mu faɗa maka irin sa. Idan magana ce akan ana yin aiki ba a biyan mutane, kai ya kamata a tambaya irin waɗannan abubuwa. Mu ba mu san shi ba, saboda mu ba ma yi a ayyukanmu da muke yi, ba ma yi. Idan kuma akwai wanda muka taɓa ya fito ya faɗa cewa ya mana aiki, mun riƙe masa haƙƙinsa, daga kan marubuci, daga kan edita, daga kan duk wani wanda ka sani a cikin masana'antar Kannywood. So saboda haka kana to surutai, kana so kai calling attention din mutane, ko kuma ka bata masana'antar musu na. Maganar da Mama Tambaye ta is simple, cewar ita aiki da ta ba ta ubatar sama da 2000 sama da 10000, wannan kowa ya san rikicin tsufa ne. Dukkanin mu nan babu wanda bai kira Mama Tambaye a waya ba, kuma Mama Tambaye ta ce ita kaza ta faɗi dalilai na kare kanta. To bai kawo wannan maganar kawai saboda Alinu da Falale Dorayi sun yi magana akan cewar su sun bata sama da haka. Falale ba ya fito ya kare sauran producers bane waɗanda suke cin haƙin mutane. Alinu ba ya fito ya yi magana bane akan wai mutane da suke cin haƙin kusu, ba akan su yi magana ba, yana magana ne akan shi aikinsa da ya ga abin da ya sanya bata, tunda ita ta fito ta ce duniya ba ta taɓa bata sama da haka ba. Falale Dorayi ya fito ya yi magana akan wannan abin. Saboda haka da Allah, idan kana soki burutsanka ka san me zaka dinga yi, da Allah ka daina yin abin da zai dinga shafar masana'antar. Saboda wallahi duk lokacin da zaka fito ka zo kai irin wannan bidiyon, wallahi tallahi sai mun fito mun baka amsa, saboda mun ga kamar kana nema ka taɓa mutunci da kuma martabar mu masana'antar mu kuma wannan masana'antar ba mu da abin da ya kai ta. Wallahi Naziru baka isa ba, duk sanda ka fito kai magana sai mun fito mun baka amsa. Yauwa, ka kiyaye, ka iya bakinka, ka san iya abin da zaka fito ka faɗa. Babu wanda yake jin tsoron ka a cikin mu, ba kuma wanda ka isa ka fito ka gaya magana a nan wajen bai fito ya baka martani ba. Saboda haka ka kiyaye wallahi.